Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. Ni ne naku TJ Kafir kamar kullum. So a yau da Allah zan ba ku cikakken labarin abin da ya faru game da Sirrin Kyau episode 19, 20 yau. Episode 20 na Sirrin Kyau da episode 6 na Ruhin Tausayi, cikakken abin da ya faru. Ku yi mana afuwa, ku gafarce mu na satuttukan da muka yi ba mu kawo muku waɗannan shirye-shirye namu guda biyu ba. A haƙiƙanin gaskiya muna gaya muku cewa an samu tangarɗa ne na na'ura. Wani yakan ga kamar an bar shi a duhu, bai san haƙiƙanin abin da ake nufi ba. Wato abin da yake faruwa, in za mu yi shooting mukan yi da yawa mu ajiye sai mu riƙa cirewa a hankali muna sake muku. So a daidai gaban da za mu saki episode 6, wannan abun na san da yawa sun san shi, ana kiran shi hard drive, kuma shi ne aikin yake ciki. To cikin hikimar ubangiji kawai sai abin nan ya kulle, kuma ya kulle da aikin. muka yi mu buɗe shi bai buɗu ba. So wannan shi ne dalilin da ya kawo tsaikon sake muku waɗannan ayyuka guda biyu, kuma shi ne ya affecting Sirrin Kyau. So a yi haƙuri, amma yanzu komai ya daidai insha Allah. An gyara shi, an buɗe shi, an yi recovery, duka films ɗin ya dawo. Za haka muna kan hanyar yi muku editing ɗin shi. Insha Allah wannan satin mai zuwa za ku gan shi. So da fatan za ku mana afuwa, za ku gafarce mu. Wanda suka ji haushi ransu ya ɓaci, Allah ba su haƙuri. Ni ne naku TJ Kafir. Wannan channel ɗina ne mai suna Hausa Mediums. Da Allah wanda ba su yi min subscribing ba, su taimaka su dangwala